Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Domin na san akwai ƙananan ma'aikatan da za su yi dariya a bayan ido. Daidai kuma ba zai yi ba cikin tsananin mamakin da zai da kalli ce ne zai ka faɗa action To ɗaya zai yi, ɗaya kuma ba zai taɓa yi ba. Me yasa kika ce haka? abin da kika sani da kai da wani da nan zai fara suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.